أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين وآله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yau cikin yardan ubangiji mai kowa mai komai za mu ci gaba da karatun littafin nan na al-azkar na al-imam an-nawawi, karatu zama darasi na 20 wanda ke karantar da mu zikirai daga bakin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma'thurai ingantattu wanda al-imam an-nawawi radiyallahu anhu ya tattara mana a cikin wannan littafi mai suna al-azkar. al'imamun nawawi ya taro wa'innan ne domin ibadu a kowane ɓangare wanda muke samu muke aiwatarwa daga na sallah, zakka, azumi, aikin hajji da kowane ma'amalan yau da kullum. A bibiyan da muke a karatun da muka tashi mun yi magana game da abin da ya shafi zikiran da ake a cikin kabbaran harama, wanda da irin matsayin kabbaran harama a sallah da kuma zikirar tawajjuh ko zikirar taujih wanda annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi da kansa a duk lokacin da ya tada sallah ya ce Allahu akbar. To idan annabi ya kabbara yakan karanta wannan addu'a, yana ce Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. wannan addu'o'i shine manzo Allah yana faɗi daga lokacin da ya ce Allahu akbar, to annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya karanta wannan Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Kafin nan kuma sai manzo Allah ya fara karatu na Fatiha. Wannan sunna ne daga cikin sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma addu'a mafi tsayi wanda shi ko malamai sun ce wannan addu'a ne ya taro dukkanin alkhairi, shine wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantawa idan yayi kabbara ya ce Allahu akbar. To manzo Allah yakan ce wajjahtu wajhi lilladhi fatara as-samawati wal ardi hanifan muslima wa ma ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mamati wa mahyaya lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin allahumma anta al-malik la ilaha illa anta rabbi wa ana abduk zalamtu nafsi wa ataraftu bi dhanbi faghfir li dhunubi جميعا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت واهدني لأحسن الأخلاق فإنه لا يهدي لأحسنها إلا أنت واصرف عني سيئها لا يصرف سيئها إلا أنت لبيك وسعديك والخير كله في يديك والشر ليس إليك أنا بك وإليك تباركت وتعاليت أستغفرك وأتوب إليك. wannan addu'a annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana yawan karantawa ko da yaushe bayan ya yi sallah ya tada kabbara annabi ke karanta shi. Idan mun kula wannan addu'an ya tattaro dukkanin dangogin alkhairi da mutum yake bukata na rayuwa, musamman abin da ya shafi tsari, abin da ya shafi kariya, abin da ya shafi buɗi na arziki, abin da ya shafi alkhairin lahira, abin da ya shafi alkhairin duniya, dukka wannan addu'an ya tattaro shi. Shine farko abin da annabi ke faɗin cewa wajjahtu wajhi lilladhi fatara samawati wal ardi hanifa, na fuskantar da fuskata, na bar komai na nufi Allah maɗaukacin sarki wanda shi ne ya ƙagi sammai da ƙasai, wato wannan addini kuma mai sauƙi, musliman hanifan ina mai miƙa wuya a matsayin na mai biyayya irin addini na Ibrahim, musliman ko musulmi, wa ma ana minal mushriki na kuma ni ba mushriki bane. Na farko tauhidi ya fara tabbata a zuciyar mutum. To shi da ma tauhidi abu ne wanda yake boye a zuciya, abinda kuma yake bayyana shine musulunci. Shine sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kara da cewa inna salati, sallata wa nusuki da ibadata wa mamati da rayuwa mutuwata wa mahyaya da rayuwana lillahi rabbil alamin, dukkan wa Allah nake, la sharika la, ka sake kadai ta ubangiji ba shi da abokin tarayya, shi kadai yake. Wa ana minal muslimin, ni din nan ina cikin musulmi, wa bidhalika umirtu, da wannan Allah ya umarce ni. To daga nan tun da ka tsarkake ubangiji ka kadaita shi, to menene bukatanka? Sai ka ji ya ce Allahumma antal maliku la ilaha illa anta rabbi, ubangiji kai ne shugaba, kai ne sarki, kai ne jagora, babu wani Allah sai kai ne ubangiji na wanda ka halicce ni, wa ana abduka, ni kuma ni bawanka ne ya ubangiji, fahdini li ahsanil akhlaqi, abinda nake roko ubangiji
ka shiryar da ni kyakkyawan ɗabi'a fa innahu la yahdi li ahsaniha illa ant babu wanda isa ya shiryar da wani zuwa ga kyakkyawan ɗabi'a sai kai ya ubangiji Allah ina roƙon ka shiryar da ni zalamtu nafsi na zalimci kaina wa ataraftu bi dhanbi na tabbatar da ni mai zunubi ne faghfir li dhunubi jami'an duk zunubai na Allah ina roƙonka ka gafarta mini fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant babu wanda ya isa ya gafarta wa zunubi ko ya kankare ma wani laifi sai kai Allah madaukakin sarki wahdini li ahsani akhlaqi fa innahu la yahdi li ahsani illa ant wasrif anni sayyi'aha ubangiji dukkanin mummunan aiki ka kore mini fa innahu la yasrifu sayyi'aha illa ant ba wanda zai kore maka mummunan aiki sai Allah madaukakin sarki labbaika wa sa'adaika Allah na amsa maka arziki dukka naka ne gare ka nake nema wannan dukka na koma gare ka labbaika wa sa'adaika wal khairu kulluhu fi yadayka alkhairi dukkanin sa a hannunka yake wa sharru laysa ilayka sharri Allah ba a jingina maka sharri ana bika Allah ni daga kai nake kuma gare ka nake ilayka kuma zuwa gare ka zan koma tabarakta baiwanka ya girmama wata alaita izzanka ya ƙara ɗaukaka astaghfiruka wa atubu ilayka ina neman gafaranka ina tuba gare ka wannan addu'a dukkanin alkhairi malamai suka ce ya tattaro shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yasa mutum zai iya karanta wannan addu'a a cikin sallah idan ka ce Allahu akbar kafin ka tada ka fara karatun alqur'ani kabbaran harama to sai ka karanta wannan addu'a wanda Allah ya bashi dama yake karanta wannan addu'a ya ɗauko alkhairai wanda bai san iyakacinsa ba Allah zai shiga maka da tauhidi a zuciyarka Allah zai karfafe ka wajen tsayuwa wajen ba da ibadu yanda ya kamata Allah zai yafi maka kurakuranka Allah zai kyautata mu'amalanka da al'umma Allah zai yafi maka zunubanka Allah zai tashe ka madaukaki ranar tashin alkiyama wani alkhairi ne ya rage bayan wannan babu wani alkhairi da ya rage bayan wannan shi yasa wannan addu'an bai bar komai ba amma abinda malamai suka tafi shine wannan addu'a annabi tabbas na karanta shi kafin ya fara karatun fatiha to amma idan mutum zai karanta wannan addu'a inda yana jan sallah ne to sai inda yardan mamu domin tsayinsa kuma ba wajibi ba ne sai mutum ya bari idan har kasancewa akai uzuri to ka karanta fatiha shi yasa ma ba a mayi sai dai idan sallah ne na nafila to sai ka yi to mutumin da yake neman buɗi a wajen Allah da kusanci a wajen Allah da ɗaukaka a wajen Allah to zai na wannan addu'an ne a lokacin da yake shi kaɗai a sallansa na dare lalle yana da kyau yan uwa mu tsaya da kokarin yin wannan addu'o'i domin Allah subhanahu wataala ya tabbatar da alkhairi daga cikin abin da zamu duba a cikin wannan addu'a akwai wani alkhairi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi a cikin wannan shine zalamtu nafsi wa ataraftu bi dhanbi ubangiji na zalunci kaina na tabbatar da ni mai zunubi ne wannan waje ne wanda yake mai girman gaske masana Allah abinda suka tafi shine dukkanin bautan Allah da take saka mutum yana jin izza a ransa yana jin ai ni ne makusancin Allah ni ne kaza to sharrinta ya fi muni akan saban Allahn da ana yi ana neman tuba zuwa ga Allah da'atun turisu izzan sharru min ma'siyatin turisu zullan khairu dukkanin wato biyayyar da kake wa Allah amma wannan biyayyan yana sa kana jin kai fa a wajen Allah ka kai to girman ka wajen Allah bai kai girman mai saban da shi kullum kuma yana jin ni a wajen Allah ban kai ba shi yasa mutum yana jin bai kai ba yafi yana jin ya kai koda na bauta ma Allah shi yasa manzo Allah ke cewa wa ataraftu bi dhanbi ubangiji ina tabbatarwa ni mai zunubi ne wannan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ina tabbatarwa ni mai zunubi ne yana daga cikin abin da idan bawa ya je da shi gaban ubangiji na kankan da kai to Allah yakan yafi masa komai dukkanin girman laifi a gaban rahmaniyar ubangiji kankanin abu ne hadisi wanda hadisin nan yana ga daɗi ga dukkanin musulmi ko mumini mai imani a ranar tashin alkiyama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce za a ɗago wani bawa wannan bawan za a ba shi takarda dama mun san cewa alkur'ani ya gaya mana cewa fa amma man utiya kitabahu wara azarihi wa amma man utiya kitabahu wara azarihi me ne fa sawfa yasla sa'ira
wannan duk wanda aka bashi takardarsa ta hannun hagu ta baya menene zai shiga wutan jahannama. fa so fa yadu usbura wa yusalla sa'ira. in an ba mutum a littafi ta hannun baya ga halin da zai fada, wa ma man uti kitabu bi shimalihi shi ma mun sa abin da zai faɗi, wanda kuma aka bashi bi yaminihi shi kuma ga abin da zai faɗi. to daga cikin ranar kiyama abin da Allah zai fara yi akan raba takaddu ne. dama akwai wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unqi wa nukhruju lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura. duk abin da kai aikin ka gabaki daya za a nada wannan aikin yana nan a rubuce. to ranar kiyama in aikin ka mai kyau ne zaka karbe shi ta hannun dama, in mai mun ne ta hannun hagu, Allah ya tsare mu. to shi za a baza takarda, ana karban ɗaya sai ya karba takarda 70, kowanne ɗaya ta kai masa gandu ne zuwa wutan jahannama. sai aka hadisin yake cewa shikenan take wannan bawa zai tashi cikin jin kunya da tashin hankali, sai tsuguya sai fara neman hanyar wutan jahannama kafin ma mala'iku su kama shi. ubangiji da kansa zai ce a dakatar da shi, bawa na ina kan fa ya ce wutan jahannama zan je. Allah ya ce wutan jahannama, ya ce wutan jahannama. me yasa zaka je wutan jahannama? sai ce ya ubangiji ni da na karbe takardu 70 duka ban da aikin alkhairi ko daya, shi yasa na yanke wa kaina shawari kafin a kai ni da karfi gwamnati tafi. Allah sai ce shin wannan takardan akwai wani abin da kake ga ba daidai bane, ni ka gaya min, ni ne ahkamul hakimina, ni ne mai adalci, zan taimake ka in canza ma da gaskiya. in akwai abin da ka san sharri ne zai ce a ubangiji gabaki ɗaya abin da ke cikin takardan nan gaskiya ne, duk sharrin nan ni na aikata, ba abin da aka min sharri, hasali ma sai dai ma in ce akwai abin da na babu. saka ubangiji na cancanci in je wutan jahannama, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sai ce to bawa kai tunani baka da wani aikin alkhairi ga baki daya, zai ce ubangiji ni dai duk tunani na ban da wani aikin alkhairi, zan ce gashi zan iya kubuta daga wannan sharrin. Allah sai ce to akwai wani ajiyan da na aje maka na wani alkhairi, zo na baka. sai a ɗauki wani farin takarda tas ƙwaya ɗaya sai a bashi, sai karɓar takarda ya ce to ni da nake da takardu 70 cike da munanan aiki, wannan takarda ɗayan aiki ɗaya ne tak a rubuce a jiki nayi, to me zan yi? ni dai kawai zai ubangiji zan amsa kaddarar da kai min. sai ce aka je mala'iku su auna maka, dama ana auna munanan ayyuka, ana auna mene kyawawan ayyuka. idan an je mala'iku su auna sai ya je da takarda kwaya daya, su ce me ka zo da shi? ce wannan wani takarda ne ubangiji ya bani. menene a ciki? sai ya bude, abin da ke cikin wannan takardan kawai shine la ilaha illallah muhammadur rasulullah. wannan kalmar shahada kadai da yayi ita ne Allah ya bashi, Allah ya yarda ne ya bashi. sai a ɗauko takarda ɗaya sai a saka, ta ja shi zai je wutan jahannama, sai a ɗauko wannan farar sai a saka ta, sai ta rinjaye wannan takardar. to tun daga nan aka dinga ɗaura da aka saka takardu 70 ɗin nan duka takarda ɗayan nan tak na la ilaha illallah ya ja shi zai je aljanna, bai da aikin alkhairi ko ɗaya, saboda kankar da kai ga Allah madaukakin sarki. sai gashi kuma nan ruwaya ya tabbata malami ne wanda ya karanta alkur'ani yayi aiki da abin da zai iya yi da shi, amma ranar kiyama za a ɗauko shi Allah ya ce riya kai je kautan jahannama, wanda kai musu aikin ka je su baka lada. sai ga mai kuɗin da yake fidda zakka, na zuwa aikin hajji, na umra, na sadaka, na menene, Allah zai ce innaka amalta amalan fihi ashraktani gairi, ka ɗauke ni ka haɗa da wani, kai ne don mutane su yabe ka, to sun yabe ka je ka su baka lada, a ce shi wutan jahannama. ashe yan uwa yawan aikinka na alkhairi kar ya ruɗe ka, haka mummunan aikinka kar ya sa zuciyanka ya karye ka samu inkisari ka zamto kana cewa ni shikenan na halaka, ka cigaba da aikin sabon Allah. kullum abin da ake so, ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allah yana yafe zunubi gabaki daya. ubangiji yana cewa ya ku bayina wanda suka ɗebe tamanin ba zan musu rahma ba, la taqnatu min rahmatillah, kada ku ɗebe tamani na rahman ubangiji. inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, ubangiji yana gafarta zunubi gabaki ɗaya ne, baya ragewa. in Allah zai yafe maka duka Allah yake yafewa, babu wata zunubin da ta fike da girman da Allah ba zai yafe ta ba, babu wannan zunubin. to wannan ne yasa
manzo Allah yake faɗan cewa wa tarabtu bi zambi, na tabbatar da ni mai zunubi ne. Wannan ma'ana kai ne annabi yake koya maka, ba wai fa annabi na da zunubi bane. Kar ka dauko wannan ka ce to anan ma annabi ya ce shi mai zunubi ne. A'a, kai ne annabi yake koya ma addu'an dan ka sai mene, ka ce kai mai zunubi ne, ka tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki. To anan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa faghfir li dhunubi jami'an. Sai kuma abu na biyu da dama daukacin hadisin yana cewa wahdini li ahsanil a'mal, ubangiji ka shiryar da ni in zamo ina yin ayyuka kyawawa. Wato anan za mu fahimci cewa aiki mai kyau ma in ka kayi Allah ne ya yadda. Shi yasa bawa bayi da komai, al-imam Sha'rawi yana cewa abun mamaki ga bawan da Allah ya bashi ikon ya bauta ma Allah ko yi wani aikin alkhairi, amma sai yana jin cewa ya yi wani abin da zai je ya cewa Allah ina da hujjan ka bani wani lada ko wani abu. Domin baka da ikon kai aikin alkhairi ko sannu baka da ikon kai sai in Allah ne ya yarda. Balle ka tashi kai nafila, balle ka yi sallah, balle ka yi salatu annabi, balle ka karanta alqur'ani. Da Allah ya so sai ka tun a ciki tababbe, a haife ka tababbe mara hankali. Da ya so kuma da tun kafin a cikin sai a zubar da cikinka, ka zo a banza, ka zo baka zo ba ma kai, ba ma yi ka ba. In ya so kuma sai an haife ka dabba, to kai a wane ne? Shi yasa sufaye suke cewa mu muna bauta ma Allah ne ba don ubangiji ya saka mana ba, a'a muna bauta masa ne domin ya cancanta mu gode masa. Wa qalilun min ibadiyash shakur, kadan ne a bayi suke bautan Allah don su gode wa Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsayuwar dare, zai tsaya yayi raka'o'i har sai kafansa ya kumbura suntum. Sai tuna Aisha ce ya Rasulullahi, kai ne fa Allah ya ce li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. In kayi zunubin ma ya yafe, in da kai ma Allah ya ce kai ya yafe. To balle baka yin ba, Allah ya yafe maka ya Rasulullahi. Na menene ka daga hankali tsayuwar dare, yace afala uhibbu an akuna abdan shakura, ba zan zama bawa mai bautan Allah na godiya ba. Wannan shine mukami da makuran mukami wanda annabawa suke kansa. Ba ana nufin cewa lada ba a so bane, an wadatu da abin da ke hannun Allah. A'a, karfin buwayen Allah da sanin Allah ya sa ba a ganin cewa za a yi wani abu na kwadago ne tsakani ga Allah, ina jiran sai ka biya ni, babu wannan a tsakaninsu da Allah. Wannan shine makuran mukami na ibawatan Allah. In mutum ya kai to ya kure a mukami, amma ba haka kawai zaka sa wa ranka kawai kai ka kai yanzu ba ruwanka ba lada, sai a baka ba lada kuma a saka ka azaba. Ba haka ake kaiwa ba, a'a, kaiwan karfin muraƙaban Allah ne, da karfin mushahada da zatin Allah, karfin ganin Allah cikin bani cikin hana ni, karfin ganin Allah duk abin da ka samu Allah ne baka, duk abin da ka rasa Allah ne hana ka. Karfin wannan abin sai ya kai ga cewa to idan haka ne lafiya na Allah ne bani, in haka ne karfi na Allah ne bani, to da wa zan yi takama har na je ina alfahari ina tunkaho? To walle ka samu riya, baka ma da riya, don kai baka ga wani ma wanda zaka mai riya ba, ka mayar wa Allah abin da na sani. To wannan shine abin da manzo Allah ke faɗi. To anan kuma nahi annabi ya ce wasrif anni sayyi'aha, Allah duk mummunan aiki karban da ita, mummunan aiki karban da ita. Idan Allah ya so wanda kaga yana mummunan aiki din nan kana dariya kana murna, sai shi Allah ya canza shi yake kyakkyawan aiki kai mummunan. Shi yasa ba a yin dariya. Yau in daga kana shekara 90 kana sallah kana ibada, to kar ka ga wani ya shekara 90 na saban Allah ka dinga dariya kana murna. Ta yiwu abin da yake rubuce a cikin alƙalamin takaddansa shine zai saba ma Allah na shekara 90, Allah ya fi masa na kwana ɗaya sai mutu mumini. Kai kuma ta iya yiwa Allah ya kiyaye, za ka yi bautan shekara 90 amma ka yi so adabin da Allah bai karɓe ka ba, sai ka kusan barin duniya ka saba ma Allah, Allah ya karɓe ka akan saba. Shi yasa ɗan adam a koda yaushe yana kallon kansa ƙasa da komai. Ko kana bautan Allah kana jin an ta'afjaru khalqillahi, kana jin kai kafi kowa sabo. To lokacin da kake jin zuciyarka yana raya maka kafi kowa sabo, yaushe zaka na ganin cewa wani bai kaza ba, wani bai kaza ba, har kana kallon aibubbukan mutane kai ka manta naka? Babu. Shi yasa manzo Allah yake cewa Allah ina roƙonka
ka raba ni da mummunan aiki. Me yin mummunan aikin ma bai yi mummunan aikin ba sai da yardan ubangiji. Babu wanda yake jin ya fi karfin sai ya yi wa Allah yadda ya ga dama. Kowaye ne in ka kana aikin shaƙiyancin Allah ne niyan za ka yi shaƙi za ka mutu dan wuta, Allah ya tsare. In ka kana aikin na karɓuwa to Allah ne yake son ka da karɓuwan kuma zai karɓe ka kuma za ka yi riba. Allah ka sa mai riba ranar tashin alkiyama. To anan abu na ƙarshe shine wala khairu kulluhu fi yadayka wa sharru laysa ilayka. Wannan malamai sun yi dabdala akan fahimtar wannan karatun. Da ku ji da ana karantawa wa sharru laysa ilayka. Sharri ba daga gare ka yake ba. Ya ce wal khairu kulluhu fi yadika wa sharru laysa ilayka. Yanzu malamai anan in nace zan yi tambaya wa sharru laysa ilayka, wancan wal khairu kulluhu fi yadika kowa ya yadda alkhairi dukka a hannun Allah yake, ko ba haka ba? To amma sai ya ce wa sharru laysa ilayka, ko mai maganar na annabi Muhammadin yace sharri ba a gare ka yake ba ya ubangiji, sharri ba a gare ka yake ba. To idan yace sharri ba a gare ka yake ba, me ake nufi da shi anan? Me kenan? Yana nufin cewa duk wani sharri ba Allah bane ya halitta? Yanzu alade ba sharri bane, giya ba sharri bane, wai halice su? To ya zaka da wannan maganar manzo Allah din? Sannan yanzu talauci na fataran imani sharri ne ko alkhairi ne? Sharri ne na fataran imani fa. Koko da naji wani malami yana cewa gaskiya yana gaya wa malamai su tsoron Allah, shi ya yi dubi duk wani hadisin da suke magana akan falalan talauci ya ga ƙarya ne, wanda kuma aka rawaito sun ma ya ga da ifai ne, shi aka kara ɗaura mutane akan sai sun zama talakawa. Amma akwai abin da kullum ina ƙara nanata maganin al'imamu Sha'arawi, ya ce wani ya tambayi wani malami daga cikin manyan waliyan Allah, ya ce masa ya shekh wai yaye ne hisabi ranar tashin kiyama, yayi hisabi yake? Ya tambayi malaminsa, sai malamin ya ce to shikenan su uku ne. Da malamin ya tashi sai ba mu wani, shi wanda ya tambayin sai ba shi kaman ka ce kuɗi ne, ya ba shi $1, sai ya kira na biyun ya ba shi $50, ya kira na uku ya ba shi $70, kaman wannan 1,000 wannan 50,000 wannan 70,000. Sai hankalinsa ya tashi, ransa ya ɓaci. Ranar an tashi a karatu cikin fushi yake ko ya tsani malamin. Ka duba, ni ya ban 1,000, ya ba mu wannan 50,000, ya ba mu wannan 70,000. Sai musu shiru. Sai wani sati an zo karatu, sai ce kudin da na bakun nan da Allah kowa ya rubuto min abin da ya kashe, kowa ya rubuta abin da ya kashe. Shi ne mai 1,000, shi kai kana da naira 50,000, shi wani liman yana da naira 70,000. Saka kowa ya rubuta min abin da ya kashe, saka da ku zo ku gabatar. Kowa ya ɗauki takarda ya rubuta wani ya rubuta, shi ko wancan ya maƙi rubuta komai. Da aka zo za a tashi sai yasa aka ebo tanderu kamar a ce kaskon wuta, sai aka kunna gaushi a ƙasa sai ya yi zafi, sai ce kowa cire takalmi, sai ce kai mai 70,000 fara, hau ka gaya min nawa ka kashe, ka gaya min, ga takarda ya rubuta kuma gashi a hannun shi. Yana karantawa, kafin ya karanta ya yi gumi, kafansa ya yi zafin gaske, tukun ya sauka, aka dinga kwara mai ruwa. Aka ce ina mai 50,000, shi ma ya hau, ya zo ya hau yayi, kafin na kafansa ya yi zafi a ta tsalle, tukun ya sauka. Shi a lokacin yana Allah Allah a zokan shi yana zuwa ya hau kawai ya ce na sai kaza, kawai ya sauka. Sai ce masa wannan to shine amsan tambayar ka. Idan Allah ya baka kuɗi mai yawa to akwai hisabi, ko kai aikin alheri, kaga tambayan da ya musu nan, ko aikin alheri kai tsawon lokacin da za a ana tuhumar ka, fitina ne a gare ka. Sannan kuma in sharri ma kai tsawon lokacin, fitina ne a gare ka. To da ya zamto kaɗan ne, ya ce a ranar sai ce ashe malam yana so na to amfanin talauci in dai yana da amfani,
to wannan yana daga cikin amfani. Shi yasa Abdurrahman ibn Auf ɗaya daga cikin manyan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce za a shiga aljanna, sai shi an shiga aljanna, talakawan sahabban Annabi za su shiga aljanna kusan tsakaninsa da su kusan shekara 70, shi da abashi a waje sun shiga sun ɗana shi ma ya shigo. To idan mun fahimta wannan hikimar da al-Imam Sha'rawi ya kawo na ɗaya daga cikin malamai, to ta yi shine hikimar abin da zai faru ranar tashin alkiyama din. Allah ya taimake mu. Saka idan abin da annabi ya ce wa sharru laysa ilayka, ba yana nufin annabi ba kai, Allah ba kai ne malicin sharri ba, abin da ake nufi wa sharru laysa ilayka. Malamai sun fassara abu guda uku. Abu na farko shine ba a jingina maka sharri, shi Allah ba shi da sharri kwata kwata. Duk abin da ka gansa sharri kai ne a gare ka sharri, shi ga Allah ba sharri bane. Kwatanta wannan ga bayin Allah ma. Yanzu kashi aka ce ka ci kashi ba a daura ma sharri ba, amma bawa ka za ka gani sai ta ci ɓaɓɓaɓɓaɓɓaɓ. Ashe shi ga Allah yana da wani hikima a cikin wannan abin da kake ganin sharrin ne. Yanzu tsadar rayuwar da ake cikin nan, kai ne halayen rayuwar take maka tsada. Wani a yanzu ya zama arziki biloniya, multi biloniya, shi da dai so ma a yi ta tsiyan nan shi na ci gaba ne. Ashe a wajen Allah ba sharri bane, da hikimar da ke ciki. Na biyu suka ce shine ba a kiran Allah da sharri a jingina masa. Wai kana so ka roƙi Allah ka ce ya ubangijin alade, ya mahaliccin alade, ya mahaliccin fir'auna, ya mahaliccin ƙaruna, wannan ba yaban Allah kake ba. Sai ka ce ya mahaliccin annabi Muhammadu, ya mahaliccin ɗakin Ka'aba, ya mahaliccin alkhairi, ya wanda ya saukar da alkur'ani, ya munazzil alkur'an. Amma ka zo kana cewa to ba ka yi wannan addu'an ba. To wayannan sune abin da ake nufi da ma'anan wa sharru laysa ilayka, ba a jingina maka sharri ya ubangiji. To a gurguje anan da mu tsaya, amma ina da takaitaccen sako wanda nake so na yi kira zuwa ga al'umma. Abin da ake ta cece ku ce da shi shine matsala na tsinuwa da yawa a cikin musulmi. Wannan yawan ta tsinewa, duk wanda aka ga yayi dan kankanin kuskure sai ka ce Allah ya tsine ma wani, Allah ya tsine ma wani, Allah ya tsine ma wani. Manzo Allah ya ce mumini bai zama mai yawan tsinuwa ba. Laysa al-mu'min bil'anin wala ta'anin wala fahashin wala bazi, au kama kala sallallahu alaihi wasallam. Mumini ba za a taɓa samun shi yana tsine ma wannan, yana la'antan wannan, ya zama kuma mai mara kunya, komai ya fito a bakinsa zai faɗa, wannan ba mumini bane. Mumini kalaman bakinsa kalamai ne masu taushi. Allah ya ma rahma, Allah ya yafe maka, Allah ya gyara, Allah ya alkhairi. Amma ga mutum kullun tsinuwa, zagi, batanci, la'ana, to wannan mummunan hali ne. Abin da ke faruwa a society mu na in mutum ya yi laifi, wani laifin ma kai kafi shi, domin mutum yana iya yin laifi shi bayyanawa Allah yi, naka da Allah ya ɓoye ya fi nashi girma. Wanda Allah kuma ya bayyana laifinsa jarrabawa ne, in ya dace an kankare mai zunubin kenan har tashin kiyama. Kai kuma da Allah ya ɓoye hisabi ne ranar tashin alkiyama. Ya dawa ne ya yi laifi iri kaza ya fi sharri akan ma laifin. Mun kasance Allah muke maga mummunan aiki, kullum ana ta cece ku ce wance ta yi kaza, wani ya yi kaza a media. A'a wata ce ana ganin ta yi mummunan shigan banza, a'a wata ce ana ganin tana zage-zage, wata ce ana ganin tana kaza, tana ba tarbiya. To kai na farko tana da laifi, amma kai me ya kai idanka? Kai kana jiran duk safiya ta yi laifin ka ɗauka ka yi postin ka ce kun ganta yar iska, kai ma dan iska ne, da kai da ita duk aikin kuɗi ne. Ta iya yiwuwa ma ita ta yi ta tuba, kai kuma ka ɗauka ka yaɗa ka kai can, kai abin ya fi ka. Da za mu iya mu da kanmu za mu magance dukkanin masu saban Allah suke lalata tarbiyya, suke gurɓata shi a cikin society. Ne hanyar farko shine duk wanda kaga ta yi mummunan aiki ko ya yi mummunan aiki, yi blocking ɗinta in a shafinka ne, bar a sake nuna maka ba, gobe ba za ka gani ba. Amma za ka ga malami ne kullum yana kallo, gobe yana gani, jibi yana gani, ka ba na shege ne, ya iya ganin shegantakar da kai da su dufa irin kuɗe ne fa. Me Allah ya faɗa? Wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim, wa in can kuma Allah ya ce kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wala yubdina zinatahunna
illa ma zahara minha. Bayan da za a yi kai kullum aikinka da safe da dare kana so ka gani, sannan kuma an ka fito kai rubuta ai na ga sheganta, kai fa kai ma fa kana cikin su. Sai ka sani za a tambaye ka akan abin da idan ka ya gani, za a tambaye ka akan abin da kunnen ka ya ji, za a tambaye ka akan abin da hannun ka ya rubuta, za a tambaye ka akan abin da kafan ka ya taka, za a tambaye ka akan abin da bakin ka ya dasana, za a tambaye ka akan abin da hancin ka ya sheka, za a tambaye ka akan abin da hannun ka ya taba ya shafa, duka sai an tambaye ka. Sai ka lallai mu sa taka tsantsan, mu san cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Amma abin da nake so na yi magana na ƙarshe shine jawabin gwamnan Kano wanda ya yi wani magana wanda mun saurara, magana ne na gyara game da matsalar da ke faruwa na hukumar Hizba, wanda an yi su ne domin su kauda baɗala, an yi su ne domin su taimaka wajen gyara tarbiyya, an yi su ne domin su ƙara kiyaye al'adun Hausa da kuma tarbiyyar addinin Musulunci. Kullum fatanmu shine wa'innan ƙungiya ko wannan kwamishin ɗin ko wannan hukuma ya zamto an same su a dukkanin jihohi na Najeriya. To amma wannan fa ba shi ke nuna cewa su ma'asumai ba ne, ba kuma alkur'ani suke bi ko hadisi ba, don ba su taɓa jefe wani ba, ba su taɓa yin bulalar zina ba su taɓa yin hukuncin kisa ba, saka ba wai shari'ar musulunci suke yi ba. Amma abin da suke yi abu ne mai kyau, ko yaya ne dai gyara kayanka ba zai zama soke maraba ba. Kalmar kuma a ce an yi gyara ya zamto har a ce shugabanta ya yi fushi, a matsayinsa na malami ya yi fushi, kawai cewa aka yi wasu daga cikin hukuman suna runguman maza da mata kuma su tara su a cikin hilos, wasu ma a dake su da gora, abinda suka yi bai kai wannan hukuncin ba. Yana da kyau a sami gyara akan wannan. Sai ya zamto ga dalilin wannan maganan an yi fushin da zan ce ni na daina jagorancin wannan al'amarin. Tsakani da Allah abu ne wanda ya kamata a yi duba a kai. Kowa da irin fahimtar da yake yi, ya kamata ya zamto mu dawo da hayyacinmu. Shin masu laifi burinmu a tozarta su ne ko burinmu su gyara ne? Burinmu su gyara ne. Shin burinmu shine a ci gaba da yi ko burinmu a daina ne? A daina ne. Shin kuma kafin mu manzon Allah sallallahu alaihi ya yi treatment din irin wannan, yaya annabi ya holding din masu laifi, ta yaya annabi ya nuna da su? Ta hanyar kausasawa ne da banzatarwa? Wannan maganar da gwamnan jihar Kano ya yi magana ne wanda tana kan layi, duk da cewa shi shugaban Hizba a wannan karan da ya nuna cewa a'a wannan abin kaman an yi da shi ne, ina ga da ya saurari maganan da aka yi kaman wanda mu dai muka saurara, da zai fahimci cewa a'a wannan maganan ma shi ya kamata ya yi ba gwamnar ba, shi ya kamata a ga yana magana yana tsawatarwa. Me zai sa mata ana rungumansu bayan an je da niyan hanawa ne? Sannan me zai sa wanda suka yi laifin da bai kai na duka ba a bugi mutum, wani a karya shi? Sannan akwai hanyoyi da ya kamata a bi wanda manzon Allah ya bi, shi ya kamata a ce ya yi wannan abu. Amma gyararrakin suna nan da yawa, duk da cewa ba burinmu shine faɗin gyara ba, a burinmu shine Allah ya sa abin ya ɗaure. Amma in ba a yi gyaran ba fa abin zai lalace. Domin musulunci yana buƙatar laɗafa, tausasawa, jawowa kusa. Musulunci yana buƙatar nasiha, addinu an nasiha, addini nasiha ne. Duk wanda kaga yayi laifi a matsayinka na malami ko alƙali, ɗauke shi wannan a ce ɗanka ne, yaya ra kai masa hukunci. Wani yana sane yarsa ba a gidansa take kwana ba, a makaranta take, ya ji labarin alakanta da wani saurayi, amma ba zai zo ya sa a media ce ya ta wance ana zarginta ta aikata kaza ba. Amma sai ya zamto wasu haka kawai duk mai laifi, in mace ce a ɗauki hoto a yada, in har namiji ne ma a tallata a lalata. Abinda la'alla kawai nasiha ya kamata a yi, a nuna wannan abin gyara ne, ya kamata a gyara. Saka gaskiya alal haƙiƙa muna kira ga al'umma baki ɗaya su fahimta cewa a aikin Hizba aiki ne wanda abin so ne, duk da babu shi a zamanin annabi, babu a zamanin sahabbai,
amma ba laifi bane don mu a yanzu mun fahimci cewa a samu wasu commission wanda za su na taimakawa wajen gudanar da aikin da za a rage badala, wannan abu ne mai kyau. Amma wannan fa ne an taba hadisi an taba musulunci, wannan ba shi bane. Har gobe kai kanka kana da daman ka ba da shawari a ɗauka, kai kanka kana da ba da daman kowa yana iya yin kuskure kuma a nuna masa wannan kuskure ne. Karɓan gyara ya fi akan jayayya akan abin da bai kai kara ya kawo ba. Kuma in dai ana yin abin nan dan Allah ne, to kamata yayi a tsaya a kare muradin Allah gwargwadon yadda za a iya, gwargwadon yadda za a iya. Kar a shigar da siyasa a cikin al'amari. Mu nan ba maganar siyasa muke ba, mu nan ba maganin mu bane ko, mu bauchi muke, ba siyasa muke magana akai ba, amma muna magana akan menene addinin a wane ya ɗauko kwangilan Yahudawa a ina ne kwangilan Yahudawa akan gyara? Ya duba wannan abin, lallai a duba a yi wa Allah maɗaukacin sarki a gyara wannan abin. Allah kuma ya taimake mu, Allah kuma ya ba da nasara, Allah ya haɗa al'ummar musulmi baki ɗaya. Subhanakallah نور الأنوار وسر الأسرار سبحان ربك الحمد لله والفاتحة.